jar uba 10 ta haɗu 2 3 4 5 6 7 8 tara 10 10 ta haɗu 1000 sau 10 kai Allah mai iko wallahi kudin nan sun samu jar uba ai dole ja ya bi shasha yawwa ga abokina da zai rufa mun asiri ban gane ga abokinka ba kai ya haka kawo wani silim ko sallama babu kai wani abokinka ina jin ka me faru ina cikin wani hali wallahi yau kusan kwana na biyu ina neman abin da zan ci wallahi ya gagare kuma na san ba wanda zai rufa mun asiri in ba kai ba kai da 200 za kai da Allah dakata da Allah ya kawai da gani na da kuɗi kai sai ka ce wani aran 200 yunwa kake ji kwana na hudu ban ci abinci ba haka ke ka san a ina aka samu kuɗin kana ba za ka nema ka zo ka san wani baka ci abinci ba 200 kace nema bara ma ka gani a gaban ka irga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kas ya biyar ba zan iya baka ba a ciki aran 200 kai da Allah ka saurara mu ni fa mamma haukaci bane ba abinci zan ci ba to ni na ka ci abinci kai kullun shikenan ba za ka nema ba ya daga wakarin kawai da gani na da kuɗi ka ce a baka to ni ma kuɗin kaji ne kuɗin kajin babu mu ne aka je aka sayar mata guda 4 a kasuwa aro za ka ban fa na samu zan dama da shi sai kai kuma kai malam ni fa ba abin da zan iya baka wallahi ba zan bayar ba abokina yunwa nake ji ba Assalamu alaikum yawa baby. Sweetheart. Sweetheart. Bari ma in tashi tsaye ni kaina. Baby me ke faruwa? Ka san gobe ne birthday dina. To na je kasuwa ne na yi siyayya sai kuɗin bai isa ba sai na ce bari in zo gurin baby na ko 10,000 ne sai ka bar na yi siyayya. Ba baby. Ai baki da damuwa. Ai ko me nawa kike nema? Allah. Za a baki. Ke sai yanda nake kauna ki? Allah. Ba 10,000 bace ba? Bari ce gani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 baby gashi To baby na ai ba ki da matsala baby duk abin da yake da bukata a harka budget din nake mun magana dan yanzu ma wannan da yake gani kajin babu mu aka siyar aboki ba ka magana fa nake kaunar ki wallahi baby ha ba ai in ba ke ba sai rija wallahi tallahi wallahi in ba ke sai rija wallahi kuma aboki gashi sai ka wannan kai ma ni na baka to nagode Allah ya saka da alkhairi ke su ya miki albarka baby bye bye baby inna lillahi wa inna ke in baki kudi baby ke in baki kudin sweetie kai Allah mana kariya baby Allah tsakanin mana 10,000 ta tsakanin mana kai wallahi kaban kai kaban wallahi kaban to kai kaban wallahi kaban kuɗi ba kai kaban na ran da Allah ya riya ka tsakanin mana ya ba ta kuɗi na biyu ka baka rabi to in ba ta kuɗi wallahi kaban wallahi baka isa ba billahi allazi ya rahman zaka da kuɗi anan baka isa ba Allah malan tskai Allah tsakanin kai to kai kaban kai bari ka gane ri ai fadan da ai ina zuwa bari ka ga billahi allazi ya rahman